ishe jirgi ba fade idan dare yakan zama sarki. Kunausa tafiyar mu kun ga da nisa, hutun kalamin da yanzu ya saka dan ba. Ashe dai wahainiya ta kan ishe jirgi ba fade idan dare yakan zama sarki. Kunausa tafiyar mu kun ga da nisa, ba hutun kalamin da yanzu ya saka dan ba. Ashe dai hawainiya ta kan ishe jirgi ba fade idan dare yakan zama sarki. Mun hausa tafiyar mu kun ga da nisa, hutun kalamin da yanzu ya saka dan ba. Kafin komai zana sa ilahu a farko, wannan wanda ya min uwa uba mai iko. Ya Allah tafiyar gasa ciki mai garko, mai nasara baccinsa zai katse ya yi sabko. Ya Allah ka yi min kafin a ce ba ni ba. Kan nasara kalubale ka tsarin ka ya saba, da masana na ji sun faɗa akan jura azaba. Ina zaman ka kamar ta baka ne za ka ci riba, ta ya ka da jinjina ka jure tsanani. Mu da sayar mu muke jira ido za ya gani, ido za ya gani. Ya ido za ya gani. To ku yi tabbatun ku mu yi gaba dan sa ido. Da Allah muka dogara, ashe kai ni wace bado. Ba a samun nasara kwance ya kan gado. To sai mu zage damtse dan jirgi ke jido. Abinda ka samu zan samu, Rabbu yana makowa ba lallai kai kadai ba. Abinda nake na rike yana da muhimmanci, cikinsa nake so na girma ban sa lalace. Ibada yin hasada gami da wulakanci, wuri na ku fahimci ba a cin nasara take. Sai na saka dan sai kafin in sa fitila haske. Mai nazari ke warware kukan kurciya, alkawari na san baruta dar hafjiya. Ba nasara game da biyar jayayya, za na faɗa kafin na je ƙarshen aya. Bansi ne yake bayani ba wani ba, bansi ne yake bayani ba wani ba. Tafiya sannu a sannu